farin cikin manoma a duniyar iri. Bilal Seed ni kamfanin manoma a dana kwangila. Ka sa biyar ka kwashe 20 ka je na hukuma. Yan kwangila ku taho titi na dai gada aje da asibitoci. Yan kwangila ku taho. Bilal Seed kamfanin manoma da na kwangila. Ai Bilal Seed su suke da iri mai armashi, ingantaccen iri ai nasu daban ne. Duniyar kayan shuka da kayan noma. Bilal Seed kamfanin manoma da na kwangila. Suna nan akan titin yan awaki daura da FTC Zaria Road Kano. Za ku iya tuntubar su akan number waya kamar haka: 09095858558 ko kuma 09031304141.